Yau gare ku masu yin kasuwanci physically, ina nufin wanda suke kasuwanci a zahiri ba online ba. Yau kuma za mu ba ku wata 'yar gudunmawa da za ta taimake ku dangane da hanyar da za ku bi ku dinga tallata kayan ku ta hanya mai tsari da ta dace da za ta dinga janyo muku customers. Amma kafin mu shiga cikin batun kai tsaye, bari mu fara duba akan kurakurai da kuke aikatawa wajen neman janyo hankalin customers, ma'ana hanyoyin da kuke bi kuke tallata kayan naku. Sai mu duba akan kowanne mu samar da mafita. Saboda haka ku bani aron hankalinku don ku fahimci menene kuskura, me yasa yake cutar da kasuwanci, yaya za a gyara shi cikin sauki. Kuskure na farko da kuke yi shine kuna yin bana mai cike da rubutu. Kana ganin bana a hanya amma sai ga ya cika da rubutu kamar gidan jarida. To barka ji dalilin da yasa irin wannan bana din yake cutarwa. Mutane da suke tafiya a mota ko wani abin hawa daban ko a kafa suna da sakan 3 zuwa 5 kawai su kalla. Idan rubutun jikin bada yayi yawa, abin da kwakwalwarsu za ta ci wannan wahala ne, daga nan sai ga mutum ya ɗauke hankalinsa daga kai, saboda ita kwakwalwa tana son abu mai sauki. Ta yaya za a gyara irin wannan matsalar? Abin da ya kamata ka yi shine takaitawa zuwa babban sako guda ɗaya, kofa guda ɗaya, namba ɗaya. Misali na kuskuren da kuke yi na rubutu a jikin bana shine, misali sai ku ce muna ba da service na gine-gine, sayar da siminti, tiles, paints and so on. Dole mutum ya ɗauke kansa. Wani ko yana da lokacin karanta ba zai tsaya karanta ba. Just simple na misalin abin da ya kamata ka ce shine instead of wancan dogon bayani. Muna gina gida cikin lokaci kaza, don neman ƙarin bayani kira yanzu. Sai ka ajiye lambar da za a neme ka. Just simple. Sakon ka ya shiga kwakwalwar mutum in less than few time, ba wahala ba wahalarwa. Kuskure na biyu da kuke aikatawa shine rashin babban headline mai ƙarfi. Rashin headline mai ƙarfi kuskure ne. Ana ɗinka bai da magana mai ɗaukar hankali. Me yasa? Idan sako bai tayar da hankali ba, mutum ba zai tsaya ya karanta ba. Yadda za ka gyara shi ne ka tambayi kanka menene babban amfani da kwastoma zai samu. Domin wannan abun shine abin da zai sa kwastoma emotion ya ja hankalinsa. Misali, ka rubuta koyi sana'a cikin wata 2 ko kayan wanki da ba sa lalacewa. Kaga ai ka shigar da abin da zai sa mutum dole ya ji wani abu a cikin headline din. Ka faɗi abin da zai amfana da shi na dangane da wannan abin da kake tallata masa. Kuskure na uku da kuke yi shine rashin dacewar wuri, wato location. Misali, ka saka talla a wurin da kwastoma ba sa wucewa. Saboda shi physical advertising, wato kasuwanci na zahiri, yana aiki ne idan yana inda mutane suke. Misali, kayan yara kusa da makaranta, abinci kusa da kasuwa, gida kusa da sabbin estates. San wa kake nema, ina suke yawan zama ko wucewa. Sannan kuskure na hudu da kuke yi shine rashin tsari a launi. Misali, rubutu fari a cikin yellow background. Me yasa hakan yake bada matsala? Saboda baya iya ganin sa sosai. Abin da ya kamata a gyara, yi amfani da kamar misali baki ka hada shi da fari, ja ka hada shi da fari, blue ka hada shi da fari, duk za su iya daukar ido. Abin da ake bukata launi ya zama mai contrast. Kuskure na biyar da kuke yi shine rashin bayyana amfani, wato benefits. Kuskure ne kana faɗan me kake siyarwa ba abin da kake siyarwa me yake yi ba, ko me yake amfanin mutane da shi ba. Misali na kuskuren da kuke yi, sai mutum ya ce misali muna siyar da inverter babba da karama, kai ka ji ba. Wannan kuskure ne. Abin da ya kamata ka ce shine misali inverter da zai baka wuta har awanni 10 ko 20 ko lokaci kaza. Kai baka ji bambanci ba da wannan sakon da wancan. Har kullum abin da muke nuna muku shine mutane suna sayan sakamako ba kaya ba. Kuskure na shida da kuke yi shine rashin kiran aiki yadda mutum zai yi, wato CTA. Kuskure ne ya kasance babu abin da ka gaya musu su yi. Misali, ka dinga amfani da kalmomi masu nuna mutum abin da zai yi. Misali, ka saka shiga yanzu ko kira 080 kaza da kaza da kaza ko ziyarci shagon yau. Duk hanya ce ta sauƙaƙa wa kwastoma da janyo hankalinsa. Mutane suna buƙatar umarni da za su aikata abu. Kuskure na 7 da kuke yi shine rashin social proof. Baka nuna cewa wasu sun riga sun yarda da kai ba. Abin da ya kamata ka gyara shi ne ka saka misali over 3000 customers, ko an aminta da mutum 2015, ko ka saka hoto da testimonial da zaka nuna mutane don gamsar da su. Mutane suna yarda da abin da wasu mutanen suka riga suka yarda da shi. Kuskure na 8 da kuke yi shine design mara inganci, like hoto mai dishi-dishi ko rubutu a wani karkace ba a tsaye ba. Da yawa duk irin wannan kuskuren kuke a matsayin wai design, wanda kuma haka babban kuskure ne. Ana buƙatar ka yi design mai kyau, sannan wanda zai sa mutane su fahimci sakon da kake son ka isar musu. Me yasa? Saboda mutum yana yanke hukunci cikin sakan 2 zuwa 3. Idan design mara kyau ne, zai ɗauka business ɗin ma mara kyau ne. So da ka biya professional designer ko kai simple sosai. Kuskure na 9 da kuke yi shine rashin haske da dare. Misali, ba a ganin signboard ɗinka da daddare. Abin da ya kamata ka yi shine ka saka LED light, backlight signage,
Dan area na kasuwancin ka busy ne da daddare, haske yana da muhimmanci sosai a irin wannan wani. Kuskure na 10 da kuke yi shine saka abubuwa da yawa a guri guda. Misali, ana tallata rangwame, sabon kaya, sabon brand, promo duk a bana daya. Wannan kuskure ne. Abin da ya kamata ka yi shine ya kasance sako daya kuma sakamako daya. Sannan akwai rashin tsarin shago wato shop experience. Mutum ya ga bana mai kyau amma ya zo shago ba tsafta, babu arrangement, babu welcome. Advertisement ya rushe kenan. Ko ni ne ba zan dawo kuma ko kai ne ba za ka dawo ba. Brand experience ya kamata ya ci gaba daga waje har ciki, a sai yadda yake a waje haka yake har a ciki. Sannan akwai rashin maimaitawa wato repetition kenan. Mutum yana buƙatar ya ga sako sau da yawa kafin ya yadda. Wasu suna cire bana bayan sati ɗaya. Kamata ka sani brand yana ginuwa ne da maimaituwa. Sannan akwai rashin dacewar font. Font mai wahala yana rage fahimta. Ya amfani da bold, dan babba, dan simple mai sauƙin fahimta. Kar a yi fancy font wanda zai yi wahalar karantawa. Sannan akwai rashin offer mai gaggawa. Dan babu deadline mutane za su ce zan zo wani lokaci. To ka dinga amfani da offer mai gaggawa, misali ka saka har zuwa 30 ga wata ko zuwa lokaci kaza. Irin wannan offer din ba zan faɗa maka muhimmancin sa ba, sai ka gwada. Urgency yana sa mutum yanke hukunci cikin sauri. Sannan akwai rashin tambayar daga ina suka ji labari. Baka san ko bana ɗanka yana aiki ba. Ka tambayi kowane customers ta ina ka ji labarin mu. Wannan zai taimaka maka ka san hanyar da zaka fi ba muhimmanci da take janyo maka customers wato advert analysis ke. Sannan akwai rashin amfani da fuskar mutum a jikin bana. Hoton mutum yana da jan hankali fiye da hoton wani abu. Mutane suna fin jin samun connection da fuska. Sannan akwai rashin daidaito a duk materials. Shop side ja, flyer blue, packaging green. How come? Wannan yana rage branding. Ka zaɓi launi ɗaya da style ɗaya da kake amfani da shi a kasuwancinka, inda duk inda aka ga kaya an san daga wajen gaske. Wannan yana da muhimmanci sosai. Sannan akwai rashin fahimtar emotion. Physical advertising yana da aiki ne idan ya taɓa zuciya. Misali, security company zai sa mutum ya ji yana a yanayi na tsaro. Luxury shop mutum zai sa ya ji shi a yanayi na girman kai, wato ya ji cewa ya isa ko ya kai wani mataki. Abinci zai sa mutum jin daɗi sannan da gamsuwa. Tambayar da za ka yi wa kanka shine wani emotion nake sa customers su ji. Sannan akwai rashin sauƙin fahimta. Idan mutum ya tsaya yana ƙoƙarin fahimta, to ka riga ka rasa shi. Ana so saƙo ya zama gajeri, ƙarara kuma mai sauƙi. Sannan akwai rashin tsarin customer wato journey. Misali, mutum ya ga billboard ya zo area da aka ce masa kuma ya zo bai san inda shagon yake ba. So yana da muhimmanci ka saka directional sign, arrows da clear branding a waje yadda zai yi wa mutane sauƙin gane inda shagon yake. Bari na faɗa maka wani babban sirrin physical advertising. Physical advertising yana aiki ne idan yana da sauki, yana a wuri mai dacewa, yana da offer mai ƙarfi, yana maimaituwa, yana taɓa emotion. Ba game da girman bana bane, game da yadda ƙwaƙwalwa take aiki da sauran fahimtar da kake son isarwa ne. Nagode.